Alaikum salam. Allah ka taimake ni da sadaka, wallahi hatsari muka yi. Nan kafa ta karya ta kai 5 babu kudin gyara kuma sannan nan din kuma ba dan garin nan bane ne. To. Kashi babu kudin mota da Allah taimaka ko 5,000 ce. Wallahi. Eh? Yaje kawai. Naira 100. Karkara mu. Allah ne Allah ya haɗa mu da shi a bayan 100. Kai Allah sarki. Wai ciwo ka ji? Allah mala hatsari mun kai. Na yi katambol ya fi 125. A ina? A hanya. Akan hanya? Kare a gafa ta kai 85. Kuma baka mutu ba? Da ina da kuɗi dai da na baka amma yanzu ba ni da shi. A Allah na kana tunanin ka ci wai ba za ka bani eh Ina sadaka kake ni dan baka. To ba ni da yi. ba Na ce maka ba ni da yi. eh Na ce ba ni da yi. Ha? eh da Allah malam saraka nake nema. Rauni ka ji ne haka? Ai na gaya maka hatsari maka ya mahin katambol da in ya fi 305. Amma fa na tausaya ma wallahi. Kai Allah ya sauke. Wani irin wannan fa nisan kwana ne inda Allah ga wato zai ka ji ana ba rai. Bari dan baka sadaka dai. Last card ne kawai ka karba kawai ka gane ka dan rage kai ma dan wannan din. Nawa ce wannan din? Ban in baka so. A ba maganar nawa? An tausaya ma kana ta wannan dal. Wannan me za ta yi? Kudin paracetamol ko magani? Ko ba dai me da zai da. Amma ba ga nan dan dai kawai ina yin kai.